kwariya na ƙara dawowa. So ga kuma ainihin wato plate na CD na waƙan da aka yi wa Mumsina. Wannan abokina kuma amina Yusuf Kankana ya ɗauko kafa all day from Bauchi ce in kawo shi wajen Mumsi. Saboda haka yi mata waka ga awodin yayi mata, saboda haka ku jira a cikin shafi na zan dora muku wannan shahararren waka da abokina yau Mumsina, domin kuma ku shakata da ku irin yabo da bege da ya zuba Mumsina. Jama'a kun gane shi? Kun gane dan guntun nan bai introduce din kansa ba? Ai ina ga ba bukata ma in gabatar da kana saboda sun riga sun son dinki ne already. Wannan shi ake cewa Nura T-boy, in kana my first born kenan, dana da fari. Dan me faru? Da kanan har illa masha Allah na tare da Mumsina, saboda saboda so much for bringing him. ba damuwa la Mumsina ai deserve, saboda haka mutum ko ina ki inde masoyin ki ne insha Allah wanda zamu ga mun kawo shi domin ki ƙara san cewa irin adin dimbin dubunnan masoyin da ke da su. Saboda haka Allah ya ƙara lafiya da wadata da farin jini. Eh baro Allah ya ƙara wasiya. Thank you.